da kazo kace kana son ta zaka aure ta ta amince kuma ta baka zuciyarta daga baya kuma sai kai wasa da zuciyarta hakan ita ake kira da yaudara shi kuma yaudara alamun munafiki ne saboda duk an koyar da mu a islamiya cewa alamomin munafiki guda uku idan zai yi zance sai yayi ƙarya idan yayi alƙawari sai ya ƙarya idan aka bashi amana sai yayi ha'inci saboda haka duk wanda yaudara ta zama halinsa to yana da halaye irin na munafiki kar ka dauka Allah da ya halicci soyayya zai kyale ka ka sani daidai da cutarwa ko da kwatankwacin kwayan zarra kai Allah ba zai barka ba kar ka manta Allah yana sani da duk abin da kake yi kuma sai ya baka mamaki ayi soyayya saboda Allah kuma ayi irin wacce za ta kai ga aure nagode